Baby ba dole na rako ki ba. Ya za ai ba zan iya bari in ganki kin to kwallon kwala kan hanya ba. Kin san yadda nake jinki a cikin zuciyata ba. Baby gashi da har ka rako ne gida. Kai ni in ba dan kai ba ma ina zan iya wannan dogo tafi ga sai na ga fa gashi haffa mun zo gida fa. Kin san ina son ki. Ina son ki kamar yadda nake son rayuwa. Idan nace ina son ki ina nufin ina kaunar ki har cikin raina. Allah shi ni ina ma mu koma ni fa wallahi gaskiya ban gaji da kallon. Yanzu abin da za yi idan kika shiga gida kika gaida mama sai ki fito mu tafi outing. Yayi umma tana kiran ki. Tace ina so. Shiga gida din ki je ki. Idan Allah minti dai ina zuwa. Idan Allah I love you. Kina. Baby kabun mun jaka bayan baba Buhari ana karɓar kebura no kashi gaba daya ƙasa ya canza kuɗi. Look at this dude. A san ba za ta rasa wani abu ba na muru. No. Ba dai nan ba. ATM card daman na sun ɗinta 446 ne nan saboda haka billahi la ilaha illa wa tsakar da dai da zuwa din na zuna zare su. Look at his lips. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby me zan gani? Me zan gani? Sata kuma ka koma? Kake kalli abin haka baby. Kin san yanayin da muke ciki. Wannan canjin kuɗin gaba ɗaya shi yake mai da komai ya zama komai. Yanzu shikenan wannan rayuwa ina za mu sa kanmu. Mutum da kuɗin ka sai an ka'ide maka iya abin da zaka kashe? Wallahi baba ba. Yanzu baby shine haka koma sata ni ko ya san ina shi. Ango ya hakuri baby. Ya hakuri next level. Dan Allah ka karba ka ce ka. Wannan wace irin rayuwa ce babu har ya sa ma. Yanzu ta ya za a yi mi aure bai buka koma sata. Abin ne nan ma kin ga masu kuɗi ya mai da su talakawa. Talakawa ya mai da su fakire to mu da baby ba mu da sana'a muke kokarin yin aure. Irin rayuwa za mu tsinci sa kan mu ne. To ni ya san ne kawai ka karba dan Allah ka karba ka ne. Next year. Kake samu damuwa. Next year. Ki kaddara wannan ba komai ba. Next year za mu jami. Me kake nufi? Ke da ki bari next year za mu jami. Yanzu abin da ya tashi ki leka cikin gida.